Ban kwana watan azumi, yanzu kan Ramadan ya wuce, ga watan Shawwal ya zo. Dan uwa barkanmu da sallah, an faɗa komai lokaci ne, kuma komai dan haƙuri ne. Azumin nan kamar jiya ya zo ne, yanzu ya wuce ba kila. Wanda ya yi da wanda bai yi ba, yanzu sun zam ɗaya mu duba. Wanda ya yi shi ne mai riba, don shi ya bautawa Allah. Tafiya sannu sannu ake yi, yau gashi idi mun yi, mu annabi mun kai koyi. Shugaba ɗan gatan jalla, shi ne ya ce mu yi azumi, kuma ya ce mu je dakin harami. Malamin kowanne malami, shugaban kowa Rasulallah. Dukkanin musulmai kunjiya, na Nijar har ma Najeriya, da dukkanin musulman duniya, na yi muku barka da sallah. Ibadar mu Allah ya karba, ta tsare mu ga dukkan azaba. Mun yi ta ne domin rabba, makaɗaici sarki jalla. Ni na roƙon ka mai duka, ka tsare mu shiga zabarka, ka saka mu cikin aljannar ka, dukkanin mu sha daula. Azumin nan dan ka mu kai sa, a cikin mu akwai masu alsa, amma kan mu kai sa don biyayya gare ka Allah. Wasu mata na da juna biyu, har suna tantamar za su rayu, amma azumin su sun yi don kai ɗaya sarki Allah. Wata ran tafiya ina yi, wani abun ya ban tausayi, wata mata su mata yi domin bautar ka Allah. Sai ne iso ni tambaya, ni ce me yasa ta sauya? Aka ce min ba ta da lafiya, tana yin azumi don Allah. Sai na ƙara gaskata Allah, wanda shi ya ce mu yi sallah, mu yi ibada kar mu yi shagala, mu yi ta don shi Allah. Ni ce mara lafiya na azumi, to ina ga wanda ba komi a jikinsa sai dai lami, ya zai ki bautar Allah. Dukkan musulmi mai hankuri, Allah ƙara mai ƙoƙari, kai ta bauta ta ba jinkiri, lahira ya samu daula. Sannu sannu yau mun yi idi, dukkan wani mai tauhidi ya je yin sallar idi, ya yi bauta ta don Allah. Kuka sallah da mun kawa murna, Allah kushi maimaita muna, wata shekara ya gwada muna, sai mu sake yin wata sallah. Ai ganin baɗi ma sai mai rabo, babu ƙoƙari ko ga mai dabo, balle shekaru ya ɗebo ya ƙara makan sai shilla. Nan ne zanai ban kwana, wata shekara Allah nuna muna, ɗan fullo ne sunana, na yi muna barka da sallah.